Salamu alaikum ƴan uwa da abokan arziki, barkamu da watan Ramadan mai albarka. Allah subhanahu ta'ala ya karbi ibadunmu, amin. Ina maza da mata masu buƙatar jakunkuna da takalma masu kyau, na kecare ni da na fitar suna da na fitar tarurrukan bukunkunan aure da sauran bukunkuna da kuma na sallah. To ku ziyarci shagon Suleiman da yake tsamiyar bakwa hoto da kusa da cuda. Akwai takalma kala-kala da na maza da na mata masu kyau da jakunkuna ga su nan iri-iri. Din masu bukata ku yi mishi magana lambobin wayarsa ta akwai WhatsApp 0701031 7728, akwai kuma lambar shi ta kira 0816834-3677. To ku yi mishi magana ta WhatsApp ko kuma ku zo hoto da tsamiyar boka dab da chula wajajen Khadija supermarket, ku tambaye ina ne shagon Suleiman mai yin takalma da jakunkuna. Yana na kowane lokaci, yana ba da tsari kuma ina siyarwa daidai takalmansa. Akwai kwari, akwai kyau, akwai inganci. Sai kun zo ƴan uwa. Daga ni sai ana cikin gidan da na rasa suwa suke min. Waye ke mun sata kudi? In ajiye kudin, nemi kudin rasa, in yi cinikin kamiya, nemi kudin rasa. Ka dauka kenan. Ka dauka kawai, ba to kai kake mun sace-sace a daki. To ba kudi ne. Kada kafin maka yi dubu yanzu babanka da ƴan uwanka su taru, ka bani kudi na kawai. Kai dama kake ɗaukan mun kudi, sai ka zo ka iya bani. Yana ka kafi, ai a inda suke a dungulan za ka biko mun ban gaba ɗaya, bani bani. Wannan ba na yi. A'a, duk kudi na ne. Duk kudi na ne, duk su kudin da cinikin da dawa ne. Da su waken miya, duk kudi na, dama kai kake zuwa kake mun. Allah ya kama, Allah ya tona maka asiri yau. Kuma kar ka ƙara zuwa ka ɗaukan mun kudi, ya ishe ka. Ina kuma zaki ce daga fita ta kuma kuma ki ta kwata kafin fito, ina zaki? Zan tafi office mana, zan tafi aikin gwamnati. Eh? A'a. Ya kuma daga aure ba a dade ba. Yanzu fita ta ke da wuya, ke ma ki ta kwata kafin ce zaki tafi aikin gwamnati. Ya haka kuma daga aure sai a hakura da aikin. Ai yarjejeniya aka yi. To, iyayenka sun sa hannu na, iyayen sun sa hannu, lawyer sun saka hannu cewar bayan aure zan ci gaba da aikin gwamnati ne. Ya za ka ce zan daina? Ba magana dainawa. A cikin aikin gwamnati na ka same ni, ka aure ni, kuma zan ci gaba da aikin gwamnati. Ai magana gaskiya ne. Eh? To, baka sa hannu ba kai ma? Na sa da hannu na. To, ni ma na saka hannu. Kowa ya saka hannu, kowa da shedu. Kana da takarda ɗin na da ɗaya, iyayenka na da ɗaya, ni ma na da ɗaya, lauyoyi kowanne na da ɗaya. To, ina magana daina aikin gwamnati? Ai babu magana daina aikin gwamnati. Haka. To, ni dai na tafi sai na dawo. Baka ce min adala. To, shi ke nan. Allah kiyaye. Amin abu, sai na dawo. Ha. Na fita, ta fita. Sai kin dawo.